guda. Kama. Ana mu ga fasa ma kai. Baba lafiya? Lafiya. Ba komai? Baka ji komai ba? Ba abin da yi. To ina zuwa haka baba? Wallahi yaro zan je wajen kafin fita wajen sana'a ne. Wajen sana'a wata irin sana'a? Wallahi zan je wurin sana'ar ice. Sana'a ice? Wallahi. To a faranta mun gurin mu nema ko ta rana baba ina zo ai zan zo in siya. Ai ba wahala bane da shi idan ka donan bakin titi. To layi na biyu ne kuma ina nan daga bakin titi. To ba matsala baba. Ba matsala zan mu lallaba. Allah kiyaye. Ga wannan wannan baba. To an gore to shi ke. To ba damuwa. To ba damuwa baba. Sai na ka ji ni. Okay to ba. Na zaga gidan maman ka ba shine sai na zo na dan zauna a cikin nan ke da sai Allah sai Allah dama akwai wani wanda nake so in haɗa kare shi ko gaisa haka wani abokina ne haka to duk irin business da muke muna yi tare da shi ne to gaskiya na so a ce daman kana nan din kuma gashi ka zo to mun yi magana da shi da ya ce mun zai zo ya duba na ga to ban sani wani ko suna waje ina ma zai ba sani ba ko na gwada shikenan ba matsala alaji. Kai Falalu zo mana. Wani ka san wannan alajin na birni? Ina zan sanya bacin ba kai mu. Ba kwa nuna mana su. To ba damuwa ka shirya gobe za mu je za mu dubo shi da Allah baya da lafiya. Ina kenan? Za mu shiga birnin. Birni baba? Mana. Ni Falalu zan je birni. To ina ba wasa ne. to baba bismillah. Yau he birni. Idan ya ce mu sai kwaɗo kai ma ka iya. Idan mun dawo sai a siyo ai ba. Ni kin ita ne ma sai dai hankali. Yanzu sai mu je mu nemi abin hawa ko? To mun magana Wanda za mu kabana. Yanzu mu tafi. yayyo garban ka da fitowa waje. Ai ka san abin sai a haka. Ya rayuwa. Allah muna so a kai mu nan tiyare. Layin Ali Babur. No za mu baka. Dari biyar ne. To za ga mu. Ka gidan don da zai A'a ni zan je in siyo abu ne gale da ina kuma zaka je kai da baka taba abu kawai zan je in siyo tunda ina ga gidan ban ma za ka gane shi zan gane in Allah ya nan ba kauye bane muna dan yin gaggawa amma ba to Allah ya kiyaye a lafiya amma in ka shigo ina ciki kawai ina gida ka zo ka same ni a gida a gaskiya ban fita ofis ba saboda gaskiya ba zan fita ofis ba yanzu ka zo a gida sai mu gama kawai yawa ina gida to sai ka ƙara so Morning, sir. Morning. Have a seat.
Inspector, na san baka san me dalilin da yasa na kira ka gidana domin mu tattauna da kai ba. Alright kuwa. So yanzu abin da nake so da kai da farko dai me ya faru wajen wannan operation din da kuka fita? An yi nasara da ko? Mun je mun yi nasarar da ya ceto yara. Amma da mutum da ya maka kokarin kama a cikin su, amma an samu matsala wallahi ya doke yaran ya gudu. Ni lokacin yana can ina kokarin dauko yara. To garin yaya? A ce kuna jami'an tsaro har ku zo ku tsara suspect amma kake maganan wai ya doke ma'aikaci ya gudu. Bisa ya hakuri. Okay. So amma fa dole sai kun san sai kuna takatsantsan dole ne. Za a kiyaye gaban Allah. Okay, sir. Yanzu na san baka san me dalilin da yasa a baya wannan suspect din da aka kama baka san me dalilin da yasa na sai ka sake shi ba. Sannan kuma ni ne na yi informing din cewa wannan gidan gona ga kunan kun shigo na uban daba na gaya mai cewa kunan kun shigo kuma kai baka san duk me da wannan kiran ji yana ta ina ya magana filan da na aika ka akan kaje ka gano ya sai Na je wallahi na dudduba na gani kuma sun yi kyau gaskiya ba laifi. gashi ne na kira mai yanzu ba ni nuna shi ina ji sun ƙarso ne. Assalamu alaikum. Alhaji barka dai. Ka ƙaraso kenan. To ku shigo kawai ku shigo ina nan ta baya haka an kaɗan zagayo inda muke ɗan mutawa lokaci. To ba ku na. ok to kana ta nan ba to ga mu nan bari mu karasu Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya haji barka zuwa. Ya gida. Ya hanya bismillah bismillah bismillah. Gashi nan na gani ya taho. Ina so ka sani ni na san me nake kuma akan aiki na nake saboda aikin ɗan sana da kake gane shi ba aiki bane na karabuta mutane aiki ne da yake son nutsuwa da ilimi da kuma tunani sannan kai na san baka san waye uban duma ba da kake kallon shi mutum ne mai haɗari kuma ni ina sanar duk wani takon shi da na yaransa lokaci nake jira su shigo tarko duk ɗin su zami maganin su. Oke sa, na ɗaukar wa ƙasata da aiki na ɗan sanda zan yi aiki bisa amana. Ok, Allah ya jagorance mu baki da Allah kuma ya ba mu sa'a. Allah ya albarkace ka. Masha Allah haka ake so Allah ya so. Amin amin na gode sosai Allah kuma na gode. Alhaji na binni ni ko ina da wata shawara. Me zai hana a fita da kai ƙasar waje domin a nema maka magani? Bana kuka yi magana da nake ta mai kullum kenan. Alhaji ya kamata a ce an fita waje an nema mai lafiya shi kuma ya ki ya cije akan wai shi dole sai dai asibiti. Assalamu alaikum bros. Ya garin ne? Bayya na gane na gane. Wallahi tallahi. Ya na gaba kayan ku. Ba ka da labari? Wallahi tallahi. Na tafi siyan biredi ne wata rana Allah na gaya ma nan da ba ai sati biyu ma. Ban gane ba. Wallahi wasu irin gayan nan na area boys din nan. Wallahi Suke yin gega? wallahi tallahi. Kuma har wayan ma me yasa ka ga in ka kira ni ba ka samu? ban samu ka. Wallahi Shi tallahi. kuma kayan ma babu. Wallahi sai dai shayi. Shi ruwan shayi ka. Ma ban so ba wallahi na so ka sami indomi ko kiwi da kai. Na sani shi ne. Na sani. Ma ba da ma. A daga ku ba. A dan ba na ka ai zafi muke. Zagin shayi ma bai zai. Kai dan madaran ma ba. Dan madaran ma ba. Duka yanzu na dawo. Gaskiya na tausaya ma. Hello? Okay. Gaskiya zancen kwangilan nan ni ka san na gaya ma ba zan yi ba. Amma akwai wani aboki na wanda na bani wanda na dora akan harkar.
to kwangilan miliyan 6 me za ta yi? Ka bar wannan magana, shi ma ina ta jin maganganunsa tun ba yanzu ba, ina ta faɗa min in je waje a fita da ni kasan waje. Duk abin da zan je a wata kasan a yi mini na dangane da maganin da za a man domin samu lafiya a nan Najeriya ma za a yi mini. Ai ba za ku mu wannan maganan ba. Mu fa da kalgo da shabara muke amfani da shi domin mu samu lafiya. So yanzu kuma da ke an samu ci gaba a Najeriya tamu, an samu ci gaba yadda fiye da tunanin kuma zan ci. Saboda a cikin Najeriya tamu akwai da suke fita can wajen da kuke takama da ta aje a samu lafiya, can suke zuwa su yi karatu su dawo. Idan suka yi karatu suka dawo, su ne ire-iren suke bamu magani a cikin asibitocin mu na kasar nan gaba da. So magana in fita waje in je in sha magani a je a kwantar da ni in kashe kuɗi na in dawo duk bai taso ba. In yi amfani da kuɗaɗe na a nan Najeriya, in je asibitin Najeriya a sata a yi min magani in warke insha Allah. Baba da kufai magana da kullum yake ta faɗi kenan Alhaji, na yi ya fita a fitar da shi wajen nan yayi. To ai wannan ba matsala ba ne ba, sai a bar shi a asibitin nan na Najeriya tun da ya riga ya gama yadda da su sai su duba shi, ba wani abu bane ba wannan. Yake to shike. Wai da mun kai dan wajen Alhaji na birni ne? Wallahi. So okay, dama kun san juna ne da shi ko? To Alhaji ban da wannan ai abu ne wanda ba wani abu bane ba. Za su yi haɗuwa ko kamar joint haka ko wani biyu haka mai wancan. Haka ne so? Haka ne Alhaji. Ya ta mini. Subhanallah.